kan waya ka samu numban babanka sora in mun kira kuma ka yin kuka sai mun kundume ka an sa ka samu numban babanka ka ba mu dalla ba ka ga musawa ba Alhaji mai riga ne? Ni ne, da wa nake magana? Yan kidnapping ne. Yan kidnapping? To, ba ku gama Usman? Usman Usi. Alhamdulillah. Ai satin shi bi da dawowa kasan nan ya dawo daga China ya dawo da coronavirus. Wallahi gwamnati na ta neman shi. Coronavirus. Oh no! Ni yanzu tsoro na kawai kan ma a ce yanzu ina ma da wannan abun ma wallahi wai a cikin kuma uban waye ma ya ce ma wai amma kama wannan banzan yaran ne ni fa damuwa ta ma kawai kar a ce ina da ita dan wallahi ina ganin zan iya heke kaina bala iya